duk wanda ya je asibiti inda ya haura shi inda ya kai shekara 18 abin da ya sama to ya daure ko da dubiya ya je a yi masa awon jini. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta gudanar da horo ga kananan asibitoci matakin farko wato PSC da ke faɗin kananan hukumomi 44 da ke jihar domin inganta ayyukan kula da cututtuka marasa yaduwa wato NCD. Horon na nufin ƙara wayarwa da ma'aikatan lafiya kai dangane da cutar hawan jini da yadda za a magance cututtuka marasa yaduwa ga al'umma tare da rage ƙaruwar cututtuka irin su hawan jini, ciwon sukari da sauran cututtuka masu tsanani. Da yake jawabi coordinator na sashen kulawa da cututtuka marasa yaduwa da ta Abubakar Hamza Ahmad ya bayyana cewa so makasudin wannan taron shine domin mu basu training akan shine standard protocol da yadda ake ma measurement din shi kanshi hawan jinin da yadda ake gane shi da alamominsa da kuma yadda ake treatment ɗinsa. So kusan wannan shine babban da kuma yadda ake reporting na data din mutanen da kuma yadda ma ake wayan musu da kai, misali counseling akan in ma mutum ba shan magani ko kuma ya koma gida bai dawo ba ya za a wayan masa da kai domin ya dawo ya rinka ci gaba da shan magani domin ya kare kansa daga mugayen alamomin ko kuma complication din da wannan babbar cuta ta hawan jini da ciwon suga suke haifarwa. Sako daga al'ummar jihar Kano shine su daure su rinka zuwa asibiti duk wanda ya je asibiti inda ya haura shi inda ya kai shekara 18 abin da ya sama to ya daure ko da dubiya ya je a yi masa awon jini domin a ga bugun jininsa domin a fara tun daga nan ne za a gane cewa ana da hawan jinin ko ba yi da shi ko da ba lafiyan ka kalau saboda cuta ce wadda take zuwa farat daya ba tare da nuna alama ba. Ta ma ƙarshen wannan taron muna sa ran ganin cewa waɗannan ma'aikata da muka kira daga sassa daban-daban na asibitoci za mu ga cewa lallai sun samu wannan horarwar da aka ba su yadda ya dace kuma sun fahimci ita kanta wannan horarwar, kuma za mu ci gaba da bibiyarsu gurarensu domin mu ga cewa wannan aikin da aka yi lallai suna yin sa yadda ya dace yadda ya kamata. Kuma insha Allahu muna sa rai mafarkin gwamna mai adalci da shugaba kwamishina na lafiya da mu sauran ma'aikatan lafiya mu ga cewa an cimma nasarar daƙile cutar hawan jini da ciwon siga da sauran cututtuka marasa yaduwa. Wannan gwamna yanda yake kishin al'umma yake so ya ga lallai cutar nan ta yi ƙasa a ƙasar ne yake kuma ka'in da na'in akai akan cewa an daƙile ta. Mu ma za mu ba da goyon baya mu ga cewa mun bibiyi wannan horarwar da aka ba wa'annan ma'aikata. Insha Allah lungu da sako za mu ta bibiya mu ga cewa komai ya tafi daidai yanda ya kamata. Abin da ya kamata su je in suka ji sanda ba su da lafiya su je asibitoci waɗanda suke kusa da su domin a gwada lafiyarsu, saboda wasu ba su san ma suna ɗauke da wannan ciwon ba, amma yayin da aka gwada lafiyar ka aka tabbatar da wannan ciwon za a ɗora ka akan magani. Ba labarin da yake mafi farin ciki waɗanda suka zauna suke zuwa asibiti akan kari ana